je daga nan muka dangana ta ga wadda ita ce uwarta, ma'ana kanwar mahaifiyarta wadda ta rike ta a hannunta, ita muka ɗauke ta muka bata kuma aka suturta ta cikin mutunci da kamala kamar da addinin musulunci ya tanada. Aka yi mata wanka, aka kama da mu aka rihe ta domin Allah. Ko mu muna kira ga ciyamomin gidajen wasa da duk solin da za ta zo ta zauna inda yake ya kasance cewa akwai wanda ya kawo ta, kuma akwai wanda ya kawo ta, a san gidanta su, a san daga ina ta zo, ko ba haka ba. Saboda gaskiya muna da tabbacin wasu ciyamomin suna kyautata, irin su Alhaji Murtala, Aminu Kaura Goje, Murtala Sumal in ka koma Kano, suna tausaya ma yaran nan da suke tare da su suke neman abinci. Amma kai wanda ke gefe baka san menene ke faruwa ba, bai kamata a ce mutane suna shaidar ba. Abinda Alhaji Murtala ya kashe game da aje a kai ta gidansu iya kudin mota kadai, ni ne shaida, saboda ni ya wakilta shi bai jin daɗi, ni ne ya wakilta ni shiga gaban mota aka kai ta har gaban iyayenta. Abinda ya kashe naira kusan 300, kuma muka ƙi yin wasa. Jiya gidan ya ƙi yin wasa, yasa aka dafa abinci da nama, aka yi ma yarinyar nan addu'a, aka ba da abin sadaka, aka yi sadaka masallaci, ya biya mata bashi shika da yanzu haka ana cikin biyan bashi shikan, ba a gama biya ba. Amma mutane waɗanda ke Abuja, Port Harcourt, Kano da ma waɗanda ke nan Lagos cikin Alabar Rago sun koma gefe suna cewa babu wani gatanci da aka nuna ma wannan yarinya, da Allah ya sha abin shi. To gaskiya ba gaskiya bane ba. Ina kira ga mutane da su ji tsoron Allah, su bar shaidar zai. Abin da ka gani shi ya kamata ka ba da shaida, ko in ka yarda da mutumin da ya ga abin nan ya gaya maka, in ka yarda da shi ka tabbatar da mutum ne wanda ba zai iya maka ƙarya ba, shine ko shi ya gaya mana abu ne ba zan yada ba, ni abin da na sani ko aka koyar da ni shine nake zuwa in yada gaba. Amma yanzu domin Allah, domin annabi, ko da a ce yarinyar nan ba solo take yi ba, yadda muka daɗe da ita a nan Alabar Rago, ana zaman mutunci, ana ne ai ko wani ya zo ya gaya maka Malam Saifullahi ya ce maka wai wannan yarinya wai an bugga wata a walakanta, an mata menene, an yi menene, kai ka ce ƙarya ne. Saboda ko ba a solo yanzu gidan duniya, ba ciyamomin solo ba komi, muna da yaƙinin ba ma irin su Alhaji Murtala ba, ko mu yaransu da muke ƙarƙashin su muke zaune da su, in Allah da ba za mu bari wanda ya zauna ƙarƙashin su ba yana musulmi yana sallah ya mutu, ko da arne ne shi ya mutu. Ba mu san yadda muka danganta shi ga 'yan uwan shi ba, domin su je su rike shi cikin kamala, su tilata shi cikin kamala, ba zai yi ba. Kai Malam Saifullahi ka sani, mun zauna da yarinyar nan a nan Alabar Rago, karanci duk wanda ke da shekara 15 nan kasuwa ya san yarinyar nan ba faɗa take da mutane ba, ba ta zagin kowa, kuma an ba da tabbacin yarinyar nan tana yin sallah, in watan azumi ta zo tana azumi, tana kyautata ma uwayenta, tana kyautata ma abokan zamanta. Ka san ko duk wanda ya kama wannan gabai ba Saifullahi, ai ka san cewa ba mutum bane wanda za a zo a ce maka wai an kyale shi haka nan wuyirin ya mutu yana sallah a matsayin shi na musulmi, ƙasa ta musulunci, dan ƙasar Legas ƙasar musulunci ce, duk kowa ya sani.